Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ya ku ƴan uwana masoyana. A yau ma na sake dawo muku da wani bidiyo wanda za mu yi shine taya kamar hanyar da zaka bi ka hana a gane ko da kana cikin kira. Maybe misalin yarinya ce tana magana da wasu mutane, ba ta son saurayinta ya kira ta kuma ya iske tana magana da wani. Ko kuma kai saurayi baka so yarinyar ka ta kira ka ta iske a nuno mata call busy da sauransu. Wannan abu shine na kawo muku bidiyo takaitacce da za ku yi ku hana kanku da kanku a gane ko kuna waya da wani. Hanyar da zaka bi shine idan zaka zo ka sa wannan al'amari shine na farko a nan fuskar wayar ka ne zaka danna dialing call kamar haka. Kun ga na danna dialing call. Abinda zaka sa shine *43#. Kana sa *43# sai ka kira. Da ka kira sai ka jira. Kaga wannan yanzu an ce maka call waiting service is enabled. Yanzu ka kulle, yanzu ko da an kira ka ba za a gane ma ko kana waya ba, kuma ba za ta shiga, ba za a gane ba. Kaga wannan ka hutar da kanka. Hanyar da zaka bi kuma ka cire wannan abun shine zaka sa #43#. Kaga wannan nambobi da ka danna su haka ka kira su, ka cire layin ka daga wannan tsarin. Shikenan, kaga yanzu sun ce maka call waiting service is disabled. Kaga yanzu ma'ana baka ciki. Idan kuma kana confusing, kana tantama shin ka cire shi ko baka cire shi ba, to ga hanyar da zaka bi shine zaka sa *43# sai ka kira. Kada ka kira shikenan za a nuno maka. Kaga yanzu call waiting service is disabled, an gaya maka da cewa baya ciki. Wassalam. Don Allah kada ku manta da liking wannan bidiyo, ku yi mana subscribe a YouTube ɗinmu mai suna Takamata Annabi ne. Kuma insha Allah mun ci gaba da kawo muku irin wayannan. Ni ne naku Idris Bello Usman, Takamata Annabi ne, mai son farin cikin ku ko da yaushe. Mun gode. Kada ku manta mana da subscribe. Masha Allah.